Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a ga labaran duniya. Buhari ya zadantawa mutum 79 da suka rasu a hatsarin kwale-kwale a Anambra. Takaddama ta barke tsakanin kungiyar ma'aikatan lafiya da shugabancin asibitin Aminu Kano. An samu barkewar hare-hare a faɗin ƙasar Iran a yau. Waɗannan da ma wasu labaran sai a biyo mu a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyanar da umarnin sake duba don inganta matakan kiyaye afkuwar haɗura a tsarin sufuri zuwa na ƙasar nan sakamakon wani haɗarin kwale-kwale da ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane a jihar Anambra. An sami rahotanni masu cin karo da juna akan ainihin yawan waɗanda abin ya rutsa da su a jihar da ke kudu maso gabashin Najeriya. Amma wata sanarwa da mai taimakawa Buhari kan yada labarai ta ce ana jiran bayanai har yanzu. Sai dai hukumomin agaji sun tabbatar da cewa yawan waɗanda suka mutu ya kai 76. Wata takaddama ta taso tsakanin gamayyar ƙungiyoyin malaman jami'a ta jihohi su da shugabancin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a nan gida Najeriya na barazana ga ɗumbin marasa lafiya a jihar Kano. Takaddamar ta taso ne kan ƙarin kuɗi a ɓangarori daban-daban da shugabancin asibitin ya yi, abinda ƙungiyar ta ce ba za ta saɓu ba, sabida hakan zai ƙara jefa jama'a cikin matsi. Da safiyar yau Litinin ne aka waye gari Rasha ta kai hare-hare da dama a manyan biranen Ukraine. Ga dai jerin hare-haren da muka san an kai zuwa yanzu. Akalla an harba makami mai linzami 75 kamar yadda shugaban rundunar sojojin Ukraine ya ce. Akalla fararen huka 8 ne suka mutu sannan 44 kuma sun jikkata. Sakamakon harin makami mai linzami da aka kai babban birnin Ukraine a wani lamari da ba saba kaiwa ba, a cewar wani mataimaki na musamman ga ministan harkokin gida Mahajin Garin Birni ya ce harin ya shafi manyan wurare masu mahimmanci. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.